Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Majalisar Begen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙasa wacce take a ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Al-Amin Bahashim Zanguna reshen jihar Kebbi tana farin cikin sanar da ku tare da gayyatar ku ɗaurin auren shugaban Majalisar Begen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Malam Ahmad Rilwanu Majingina tare da zankaleliyar amaryarsa Malama Fatima Abdullahi Jibbo wanda za a gabatar kamar haka. Rana 16 ga watan Jun shekara ta 2023, wuri shiyar Majema kusa ga gidan Hakimi Lori, lokaci karfe 3 na rana bayan sallar Juma'a. Akwai gagarumin majalisi wanda shugaban majalisa na ƙasa Sayyidi Al-Amin Bahashim Zanguna a gudanar a kofar Kola, zawiyar Sheikh Malam Rilwanu Binnin Kebbi. Sanarwa daga bakin Malam Usman Sayyidi, National PRO kuma sakataren Majalisar Begen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jiha. Allah ya ba da ikon zuwa, sai kun zo.